A yanzu dai babu abin da yake trending a kafafen sada zumunta irin maganan Momi Gombe da kuma Mima. Kowa dai ya sani, Momi Gombe da Mima ƙawayen juna ne, wanda hatta kama komai nasu iri ɗaya suke yi, sai ka ce Hassana da Usaina. Ganin yadda Momi Gombe suka shaƙu da Mima, hakan ya sa Momi Gombe ko da a ce gurin shutin ɗin fim za ta je, to za ka gan su tare da Mima. Sai kawai a kwana biyun nan a kafar sada zumunta ta TikTok aka ji wani jita-jite tsakanin Momi Gombe da Mima an samu matsala. A bisa bincike da wasu 'yan TikTok suka yi, 'yan bin ƙwaƙwaf sun ce dai abin da ya raba Momi Gombe da Mima tsabagen kishi ne saboda suna matuƙar son junansu. Wai ashe da daɗewa Momi Gombe ta ce wa Mima ta daina rayuwa da kowace 'ya mace idan ba ita ba, tunda tana da kuɗi babu kuma abin da ba za ta iya yi mata ba. Hakan ya sa wasu da dama daga cikin 'yan TikTok suke zargin Momi Gombe da Mima kamar neman junansu suke, wato lesbian. Inda kowace daga cikinsu ta ƙi ta fito ta ƙaryata abin da mutane suke faɗa. Hakan ya ƙara ba wa wasu dama na cewa tabbas abin da mutane suke faɗa gaskiya ne. An ce dai zato dai zunubi ne, abin da dai baka gani ba kada ka sake ka shaida da cewa an yi. Me ya ra'ayinku akan wannan jita-jita da ake tsakanin Momi Gombe da Mima? Ku ajiye mana a comment section. Ku ci gaba da kasancewa da Hausa Tracks taku ci domin samun labarai masu inganci da nishaɗi.